ruwan da gurin haka yake cika dama yau ne haka yake suwar uwa amma an yi ruwa to ko da yake lokacin da ake ruwan ba fitowa muke muna gani ba lokacin da ake kai gwamnatin Kano ya kamata dan Allah a zo a dube mu a gyara mana hanyar da ta tafi daga Kawo zuwa Giginyu. Ku duba yadda layin Umar Galadima ke cika da ruwa, haba dan Allah gwamnatin Kano. Me za mu ce ai wannan ba wani zabe muka yi ba wani mulki mu da ake mana banda mulkin zalunci. Haba da Allah. Ku duba yadda guri ya cika da ruwa idan mutum yana tafiya a mashin a dai sau ya fada cikin kwalbaci ya fada waye wannan wani irin abu ne haka da Allah. In ana ruwa gaba ɗaya wuri ya zama kududdufi. Wuri ya zama kududdufi ku duba me a dai sau nan fa yadda zai fada cikin ruwa fa. Duba fa a gyara mana magudanar ruwanmu. Duba fa inda yake tafiya a cikin ruwan nan fa. Yanzu in case nan ya fada cikin kwalabati shikenan sai ya wucin gari an ce ya yi accident.